Kai duba a cikin injila ko ƙur'anin nan mai falala ba ayar da ta soke da'ani kun ga ka dole mu kurrike koko. Kai dan kakarka mai kosai zo ɗauko mana daren kosai ko na san mahaɗin shan koko. Kai dan kakarka mai kosai zo ɗauko mana daren kosai ko na san mahaɗin shan koko. Dan sallah da salatul fati mata a gare ku nake daga sauti ku yi komai ku yi damun koko. Dan sallah da salatul fati dan Allah mata ku yi koko. Dan sallah da salatul fati mata a gare ku nake daga sauti na yi kira ku yi damun koko. Dan sallah da salatul fati dan Allah mata. Dan sallah da salatul fati dan Allah